Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A a safiya-safiyan nan dai al-Muslima watan ƙasar jamhuriyar Musulunci ta yi gwajin wani makami mafi hatsabibanci wanda ba ta taɓa gwajin irinsa ba. Wannan makami dai wanda masana sun kasa bayyana wannan makamin. Makamin dai idan mutum ya yi lura yana da kama da irin su Sajin ko kuma a ce Khaibar ko kuma a ce irin Karamshak. So yana yaki da irin su Karamshak ne ko kuma sabon nan makami wanda ake kira akhir zaman da sauransu. So wannan makamin dai idan za ku yi lura za ku ga idan ya je sararin samaniya yana da cluster, wato yana da ɓangarori daban-daban, inda kuma a lokacin da yake raba waɗannan ɓangarorin makamin ɓacewa yake yi. Sai dai ita cluster ɗin ta bayyana, sai ka ga alamun makami ɗin shi ma idan ya je gaba ƙara rabuwa yake yi. So wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ba musamman ga ƙasar Amurka da Isra'ila. Shi hakan shine ya bayu shekaran jiya shi Marco Rubio yake cewa dole sai sun samu hanyar da za su dakatar da ƙarfin mallaka waɗannan ballistic da cruise missile na ƙasar jamhuriyar Musulunci. Saboda su kimiyyar su ba ta kai can ba, amma ƙasar jamhuriyar Musulunci tana tirsasa su dole sai sun ɗau mataki. Saboda irin waɗannan makamai ne waɗanda a ce duniya ta gaba daidai a ce ana ƙirƙira su, amma gashi a wannan duniyar ta yanzu nan a ƙasar jamhuriyar Musulunci tana yi musu makami ne zai zo ɓacewa yake yi bit gaba ɗaya a sararin duniya ba ka ganinsa, idanu ɗan adam ba ta ganinsa, sai sanda ya rabu zuwa rassa daban-daban sai ka ga alamun lalle gashi ya rabu. Shi ma wannan ɗin da ya rabu sai haka shi ma kuma ɓacewa, sai dai haka ɗiyansa su ma suna yawo a sararin samaniya. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga ƙasashen duniya musamman ƙungiyar NATO da Amurka kanta har ma da Isra'ila. Allah ya ƙara riƙo da hannayensa ga wannan ƙasa tilo wadda ke ƙoƙarin kare al'ummar musulmin duniya da martabar musuluncin duniya baki ɗaya.